Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barka da warhaka. A yau za mu gabatar muku da wani sabon application wanda za ka san waye ya ziyarci Facebook ɗinka duk tsawon lokaci. Kawai ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kai tsaye mutum ya shigo cikin Play Store ɗinsa kamar haka. Idan ka shigo cikin Play Store ɗinka sai ka yi searching ɗin wannan application mai suna profile tracker. Gashi nan kun ga gashi nan profile tracker. Kun ga shine wannan. Gashi nan profile tracker. Kun ga shi nan? To kai tsaye sai ka danna installing. Yanzu sai mu danna open tun da mun riga mun yi installing. To zai bude. Kun ga sai ka danna I agree. Ina analyze Facebook profile. Sai ka sa phone number ka ko email address ɗinka ko password ɗinka. Yanzu kai tsaye zan sa nawa, to kai ma sai ka sa sai ka danna login. Idan ka sa phone number ka sa password ɗinka sai ka danna login. To kai tsaye za su turo maka password. Gashi ne na login. Kun ga gashi ne yanzu ya buɗe. To yanzu wannan gaba ɗaya duk wanda ya ziyarce ni ne a cikin wannan Facebook ɗina gaba ɗayansu kun ga su. Ga su nan yanzu na shiga wannan. Kun kalli wanda ya ziyarce ni mai suna Hassan Aliyu. Zan iya shiga in ga website ɗinsa in kalli duk abin da ya turo min da kuma abin da ya gaya min. Kun ga su? To nan duk su ne. Duk wanda suka ziyarce ni ne sun yafi namba 100, yafi namba 1000 zan ce maka. To wannan duk su ne. Kun kalli wannan shi ma ya ziyarce ni. Gashi nan an danna Uzairu Yusuf. To ta haka ne za ka san wanda ya ziyarce ka tare da wannan website mai albarka. Ta haka kada ku manta ku danna subscribing sannan ku danna mana liking, domin haka ne zai ba da ƙwarin gwiwar a turawa wasu su masu amfana. Domin idan ba ku danna liking ba, shi Facebook zai ga kawar abin da muhimmanci, amma idan ku danna liking zai ga cewa lallai abin yana da muhimmanci, ya kamata a tura wasu. Ta haka ku daure ku danna subscribing. Idan kun danna subscribing sai kuma ku danna ƙararrawa, ku danna liking. Mun gode.